That's cool on the beat. Ina kike zuciyata ke take so ki san da farko in cikar muradi ya kasance ai mana baiko a gidanku na aiko zana turo sako a cikin kuma lefe da akwai wani zobe inda na sa shi na sanfe na daban da a keɓe ki saka a hannunki masoya ta ki dinga tunanina dole ne na yabe ki cikin dare zuwa har rana sanadin ƙaunar ki babu nisa cikin barci na hukun zuciyata ya ɗigo ya ruwan sama akan san ki ta yi mini duk ni da ke mi aure a gidan mu tare ga gawaye jere in su taho su jere ni na samu muradin zuciya yar gidan dangi mai tarbiya na an ban yi miki kishiya baki tara samari so na ƙara kuzari nuna na yi miki nan take ni maki min karki noke gare ki na yi sabon take ƙaunar ki ba zan daina ba sannan ba zan ci amana ba ba zan miki butulci ba ba zan so wata baki ba dan ba ta kai ki a siffa ba sannan ba ta yi ki a hali ba ba ta kai ki karamci ba ba ta kai ki a komai ba soyayyar ki na sa a gaba